To godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Na taso in samu dama in yi ma ɗumbin al'umma bayanin abubuwan da suka faru kuma in bayyana matsayina. Na so in yi magana tun kwana ɗaya ko biyu da abin ya faru. To ban ji daɗin jikina bane ba, ina mura sosai. To sai yau da Allah ya bani iko na samu sauki nake so in fito in yi bayani. Na farko dai dukkan mu musulmai ne. Kuma duk musulmi da yake da imani ya san cewa duk abin da mutum yake nema a duniya wurin Allah yake nema. Kuma Allah baya da dole. In ka nema baka da tabbacin ko ya baka ko kuma ya ba wani naka. Kuma kamar yadda nake ta bayani kullum cewar mu da muka fito takara kullum muna roƙo wurin Allah ya yi mana zaɓi mafi alheri. So abin da ya faru an ta samun tirjiya da rashin daidaituwa tsakankaninmu mu 'yan takara, musamman mu da muke takarar manya-manyan kujeru, kujerar gwamna da kujerun sanatoci. To an kai wani gaɓar da dole wasu cikinmu sai sun haƙura. To an kai wata gaɓa da turjiya da rashin daidaituwa da ake fuskanta za ta iya zama babbar barazana ga nasarar jam'iyyarmu. To wannan shine ya caza cewar dole wasu daga cikinmu sai sun ɗau girma, sai sun nuna sadaukarwa, kuma sai mun yi tunanin al'umman da muke ƙoƙarin mu wakilta ko kuma mu shugabanta. In ba haka ba, matsalolin da za su haifa to ko shakka babu zai zama barazana matuƙa ga nasarar da muke ganin jam'iyyarmu tana da ita. Wannan shine dalilin da ya sa wasunmu muka yi haƙuri da takararmu, muka janye ko muka ba da dama a yi sasancin da ya kamata a yi, wasu kuma Allah ya ba su nasara akan haka. To kowa ya sani irin muhimmiyar rawar da muka taka gurin gina ita wannan jam'iyya ta ADC. Kuma na san cewa mutane za su tuna kwanan baya lokacin da muka zo muka zauna ana ƙoƙarin a yi shugabannin jam'iyya a matakai daban-daban, matakan ward, local government da kuma jiha. Kuma mu a matsayinmu na shugabanni mu ne muka dinga ba waɗanda ba su samu nasara haƙuri ba, muna janye wasu, muna sasanci har aka samu shugabanni a ko'ina a kowane matakai. Kuma haka lokacin da aka zo takara, musamman takarar majalisar jiha da majalisar tarayya, mun shiga sahun gaba ƙwarai da gaske gurin sasanci da ba da haƙuri ga 'yan takara na su haƙura su rungumi ƙaddara a goya ma mutum ɗaya baya domin a samu nasara. To zai zama wato huska biyu kenan idan mun ce ma wasu su yi haƙuri, na ƙasa da mu su yi haƙuri su janye takararsu don a samu daidaituwa, to kuma mu kasa yin haka. Wannan shi ne ya zama wajibi dole mu ɗauki wannan nauyin, mu kuma gwada dattako, mu gwada kuma shugabanci, ko mu ƙara jaddada ma al'umma cewar maganar siyasa ko shugabancin al'umma ba wai maganar kai kanka ba ce ba. Babu wanda yake neman shugabancin al'umma da zai tsaya ya ce dole shi sai ya samu, ko kuma shi in bai samu ba a yi mashi daidai ba. Dama dai shawarorin siyasa haka suke kasancewa. Wata rana a yi abin da zai maka daɗi, wata rana kuma a yi abin da bai maka daɗi ba. To amma wajibi ne ka karɓe shi hannu biyu, kuma a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyya mu gwada gamsuwanmu
mu ba da goyon baya ga waɗanda Allah ya ba nasara, ko mu fito mu taimaka masu kamar mu ne muka samu nasara, don nasarar su nasarar mu ce, nasarar jam'iyya nasarar mu ce gabaki ɗaya. To bai kamata a ce a matsayinmu na shugabanni ba mun tsaya muna jayayya kan wa zai takarar wata kujera ko wa zai takarar wata kujera. Abin da ya fi damun mu muke so mai da hankali kan shi shine abubuwan da suka damu al'umma, abubuwan da suka ke kawo barazana ga rayuwarmu a matsayinmu na 'yan jihar Katsina da kuma ƙasar Najeriya. Kuma mai da hankali kan idan Allah ya sa mun samu nasara, menene ne abubuwan da za mu mai da hankali da su gurin kawo ci gaba, gurin kauda mutane daga kuncin rayuwa da muke ciki. Wannan shine muke mai da hankalin kanshi, ba wai magana ko wa zai takara ko wa ba zai samu takara ba. Dama dai tunda mun fito nema mun tabbatar da cewa da ƙarshe mutum ɗaya ne Allah zai ba, kuma da wanda ya samu yana da buƙatar goyon bayan sauran abokanan takarar shi. A kwana 2 ko 3 da suka wuce muna ta ƙoƙari, musamman ni da ina cikin waɗanda ba su samu nasara ba, muna ta ƙoƙarin mu tattauna da waɗanda ba su samu nasara ba irinmu, cewa mu yi haƙuri, mu kai zuciya nesa, mu tari gaba, mu zo kuma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗanda Allah ya ba nasara wannan fidda gwani, mu goya musu baya, a haɗu a yi tafiya guda ɗaya tare har mu kai ga nasara insha Allah. Ina ƙara kira da dukkanmu waɗanda ba mu samu nasara ba da kuma goya baya, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa, kuma a tsaya cikin jam'iyya, kuma a goya ma waɗanda suka samu nasara baya, a goya musu baya, kuma insha Allahu muna ganin in an haɗa kai an tafi tare akwai alamun nasara. Dama ita siyasa haka take, wata rana ka goya ma wani baya, wata rana wani ya goya maka baya. Idan ka ce kana matsayin ɗan jam'iyya ba za ka goya ma ɗan takarar da jam'iyya ta goya ta fidda ba don ba ka son shi ko ba ka tare da shi, to kai ma wata rana in kanka ya zo ƙuri'ar masoya ita kaɗai ba ta iya kai ka ga nasara. Dole sai an haɗa da ƙuri'a waɗanda su ma ba sa son ka, ba sa tare da kai, amma dalilin wani ko dalilin darajar jam'iyyar da ta tsaida ka a goya maka baya ka ci zaɓe. So insha Allah muna nan cikin jam'iyya, kuma za mu goya mu duka 'yan takarkarinmu baya a kowane mataki. Ina kuma so in ƙara miƙa saƙon godiyata ga ɗumbin al'umma da suka yi ta aiko saƙon fatan alheri. Wasu sun kira na kusa da ni, wasu sun ba da saƙo, wasu sun yi rubutu. Haka dai kowa yana nuna wato jin daɗin shi yadda muka karɓi wannan sakamako, kuma yana ƙara kira ga magoya bayan mu duk inda suke a faɗin jihar Katsina, mu fito mu dage mu goya ma jam'iyyar ADC baya gurin cin zaɓe. Ina kuma fatan alheri ga waɗanda suka samu nasara, tun daga 'yan takarar gwamna sanata Ahmed Babba Kaita, da ɗan takarar sanata a Katsina ta tsakiya sanata Sadiq Yar'adua, da sauran 'yan takararmu na majalisar tarayya da kuma na majalisar dokoki. Ina taya su murna, kuma ina tabbatar musu da goyon bayanmu 100% da mu da duka magoya bayanmu. Allah Ubangiji ya sa mu wannan tafiya albarka, Allah ya ɗora mu kan nasara, kuma muna ƙara addu'a Allah ya sa wannan zaɓen da za a yi ya zama mu alheri, ya zama ma ƙasarmu alheri, ya zama ma jihar alheri, ya zama ma mutanen jihar Katsina gabaki ɗaya alheri.